kasa kunnuwa ba za ka ji komai ba shi ko so kamar iska yake ko ka tara hannuwa ba za ka taɓa komai ba ni da ke kamar Leila Majnun muke ko da mutuwa ta zo ba ta daudai ta bar daya ba haka na fada ke kamar raina kike in har ba bike mazani numfashi ba ruwan zuma soyayya dukan kasha ni kika baiwa na koshi san ba ni da yunwa magauta ke sasa a kunya in ba mamanna da akwai damuwa da ni da ke jinin biyayya haduwa har abadan ma mabatin tungun haihuwa ɗaya ba zai zo ya bar ɗaya ba kainuwa da shan Allah take tamkar haka ni dake ba dai ga mutum ba sai yamma soyayya kyakkyawa kike a koda yaushe kamshi kike a zuciya da ɗan girma kike ni da ke burin aure muke a ido ike saka kwalli kyawun ke mai da misali zaɓen ke akwai dalili na na bar wa kaina komai kamar is